Muhammadu wallahi malam ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa duk wanda ya aiko ya ce ba zai je ba saboda mai zuwa ma'ana gudun duniya. To me ya duniya talabijin da duniya tayi duniya jakumi ala gaba da mala duniya kale duniya salsa la ila duniya talabijin duniya waya amma Allah ya saka Allah ya biya amma wallahi wannan malami zamanin Ubasanjo malaman yana fuska ina salatin annabi Muhammadu wallahi daga Abuja a tiku yasa aka zo aka dauke malamin ni ga malami a cikin jin inna lillahi malami a jin aka kai shi har gaban a tiku ya ce malam kada ka damu na ji labari kana da tsoron Allah kana da zuhudu Allah ya saka malam sawa ne aka ɗauko ka ba wani abu za a yi mata so mace a yi mana addu'a Allah ya bani mulki a Najeriya wallahi malama su yi fashi da kuka ya Allah ya isa a cikin daga nan duniyar talabijin duniyar waya duniyar salula ala a ɗauke ni kaji manya to yanzu wannan in ya ce Allah ya tsine ma rasuwa na kai to ya ta haram ne amma malamin yanzu ya ce ka guji duniya shi ya hauji ya ce ka rike zikiri shi ta Ingila yana daga loja a kwance a Amerika zai aiko kai ka ji goron Allah shi yana cikin sanyi yana loja kai ka ji goron Allah karatu da ban tsoron karatu zai hana a ci uban gari ka yi tun banban karatu da ban tsoron Allah da ban ka ga malami da uban rawa ne shi da dogon sarbi kamar kasar babar kwas da an ko ba a nan tsoron Allah yake ba malam bin amna dan bahura ka ga shi inna lillahi malami ne ke duk da tafi dan matan malami ne idan yana karatu shi manta yana almajirai ina kuɗi dama idan mutum yana karatu sai ya manta wa zai tambaya turka shi to shi karatun bai yi nisa idan yana karatu shi manta karatun sai ka tawaji kansa zai ɗaga sama a Allah zai gano karatun isu gaba yana wuta shi dan malami a sama ta ɗaya shekara 10,000 yana limanci mala'iku sama ta biyu 20,000 sama ta uku 30,000 sama ta hudu 40,000 sama ta biyar 50,000 sama ta shida 60,000 sama ta bakwai 70,000 a gidan aljanna shekara 80,000 shedan yana bauta wa Allah ka ga abin da shedan ya yi wa Allah malan ka ya Allah ya fi ƙarfinka shedan ba zuwa isha ba zana'i ba ta shi ba kan ga lokacin da Allah ya nufi zai halarci baban mu annabi Adam manna sai Allah ya tura mala'ika ganin ayyula su ɗebo ta ko za a halarci annabi Adam mala'ika ya yi haka zai ɗebi ƙasa ta masa magiya ta ce don Allah don annabi kada ka ɗebi ne ya dawo ba ƙasa Allah ya ce ina ƙasar da na ce ka ɗebi ya ce Allah ta hana da girman ka ban ɗebo ta ba mala'iku suna ganin girman Allah wani mala'ika malam ya gida ya kasuwa to Allah ya raka asiri wani mala'ika ma zai ɗebi ƙasa sai masa magiya shi ma ya dawo ba ƙasa sai Allah ya tura Azra'ilu la ilaha illallah mala'ika Azra'ilu ya yi haka zai ɗebi ƙasa da sai masa magiya ko kallon ta dewa ke magana ke zan bambata Allah Allah ya ce kai za ka danga ɗakurai. Kai za ka danga ɗaukar rai. Sai aka surata baban mu annabi Adamu mallawa. Ba hannu ba kafa ga ido amma ba rai. Sai aka jingine shi a bangon aljanna a haka. An ce wata rashi dan ya zo wucewa. Ya kalli annabi Adamu ya ce ko kaga wata halitta kuma ga ciki ga baki ga kai ga kulli ga kafa zuwa. Wannan halitta ta game da wahala. in kana gaba da Allah karka zo duniya wani gabo idan uwarka ta yi nishin na gwada ta ce ce ne amma in dai ka fice ka faɗo ayya to an gama
saboda ni dai da kuka na ru wallahi da kuka na ru ka san fa alheri ne ka zo kana kuka to tun da kuka maka hadu inya ta faɗo cikin hau cikin masifa cikin kyashi cikin bakin ciki cikin jefa-jefi cikin cin juna farkon masifar da za ka fara gani kana jinjiri da ka faɗo da kuka sai a samu reza sabuwa dal a yanke ma cibiya masifa biyu daga nan tsibirin sai ka ji ka a ruwan zafin wanka masifa hudu daga nan ka ga an ce cikin ya kunta da kashin haƙori can da a kawo shi a ne kashi a kaji wata masifa kuma da ka zama ɗan ƙwaƙe haka sai ka zama baka yi kashe ka dangaru kamun gafiya dutsen kana tara tara ka dawo ƙasar ka yi mama kan dawo da ka so ka dangaru da ka zama saurayi sai a firgita nema sai legar fata a nasa kai ta da rauniya a rana ka dawo nan arewa ka ci gujin ka ci ne ga ta ka ci babura ka ci an ka ci makarfi ka ci sundu da yastila daga nan sai a yi ma aure yakwa yare na tsara mata koda ka lakwala a saman da an firgita an wajen Allah ba sai abin da Allah yi sai ka yi kamar wata 11 kana tsugunne kana buga iya dancin karamar sallah na takalman yara sai ya cinye abin da ka tada da azumi wajen hidimar sallah sai ka kada firgita dama a harkar to a san da aka dusa ran annabi Adamu malam saboda annabi Muhammadu Allah ya biya a san da aka dusa ran annabi Adamu Allah ya umarci mala'iku su sujjada da annabi Adamu tun mala'iku suke sujjada amma shi kansu ya tsaya a tsaye kaga Allah ina da ikon da zai aiko mala'iku su kama shi dan su kareraya tunda Allah ya gama da Adawa, Samudawa, Irama, ashabu rasu, qauma tabba, fir'auna, ya Musa duk Allah gama da kina Shaddad ibn Adi Allah ya tsine masa albarka mallawa da kaji an ce Shaddad karfi Adawa su ka Adawa Allah ya ce tun da nake halitta a duniya ban taɓa halitta wadda ta kai Adawa ba. Dan sai da Adi ya shekara kamar 700 a ce ya kamata a yayi shi. Ka fa kai mamaki mala. Manyan su da fata giwa suke guga da jijinya suke sakatan haƙori. Idan za a yi wa ba Adi aski shi ko can sa bai ɗan taro kamar su 80 da zuba su aka sai ta aski yana harkarsa sai sun daɗe suna askin a masu askin wani bai ga ɗan uwansa ba na rantse da Allah da ado daga nan Kano ya ce na tafi Hadija sai ya je kamar gujungu kana hango tudun zuwa maza ai mamaki kai ko mala amma da suka ce sun fi Allah ƙarfi kaga yanda Allah ya musu kan ga Allah ya ce a in Allah ce ku ce kun bi na ƙarfi wallahi da ado yana tsaye a haka idan iska ce sama da ba'adi yanda ka san ka samu ɗanyen gwai ka wulla ki sama ya faɗo kan kwalta ya ban zai in ba dan alƙur'ani ba ko labarin ƴaƴan awakin ba za a ji ba wannan sarki Shaddad ibn Adi da annabi Hudu yi wa'azi kaga iskancin da yi saboda shi Shaddadu abu huɗu aka bashi a warware Allah ramma akar makalla ya gida malam kwana biyu da ban kuma malam duk mutumin da ya samu wata wala ya kada sashi a to ka buga waya ta baka samu ba ka san gidana ba ana gata ta malam duk mutumin da ya murmuri sai ka rasa shi wallahi malam duk wanda ya murmuri ana ka ga doyar sa kamar kusan kai kowa da ɗan burin waya. Allah ya samu ga annabi Muhammadu, ba ta ce komai ba, to ni inda ne wa Allah godiya, Allah gafa mala, muna nan kan wa'azi. Mutum nawa ne yake wa'azin yanzu sun dina, yanzu malam ba sana, da shi muke wa'azin, yanzu shi ne mai ba da shi ne shugaban kokas, lokal ganne 44 a Kano. Ga tsugosa ga na kwankwaso, ai kaga ba wa'azi. Ko kuma ba ina wa'azi kuma ai sai abin da Allah yi
to mu muna nan kan alƙur'ani wani ya ce neman kuɗi ne wani ya ce zage-zage muna nan dai ba abin da zan samu a duniya wanda zai hana ni wa'azin nan tun da ubana kafin ya mutu ya ce Abubakar kai ta wa'azi sai an ce ka haukaci ni na fi so ma in yana wa'azi a ce da neman haukaci to ai shi ne wa'azi kai ta wa'azi sai an ce ka haukaci amma kai wa'azi ba a zage ka ba wani bai zage to ai ba kai wa'azi ba wani ya ce neman kuɗi ne wani ya ce zage to karkata dan ni yanzu in wuce ma ka nuna ni a ce ai wancan neman kuɗi yake da Qur'ani wallahi bai da daɗi neman kuɗi da Qur'ani da ni a ɗaga ka a lahira a gaban Annabi Muhammadu ga mashaya giya ga mazanata ga maciya ta kashi ga masu tona kabari kai kuma a ɗaga ka a lahira a gaban Annabi Muhammadu ashe to kai matsalar ka neman kuɗi kace da Qur'ani iya hausin da kai ba ta kashi ba ka cin ta kashi ba ka kai dai kawai matsalar ka neman kuɗi da Qur'ani ai ta ga aka nemi kuɗi da biri ma wani biri zai kamo ya ɗaura masa igiya a kugu ya zo gaban alhaji ita ki biri ya ce biri yi kwanci ya karo ya ta tashi ba kwaban karya birin ya kwanta shi ya ka kyalkyale da dariya ka ba da fan goma fi sadi da biri lallai alkur'ani maganin ciwon kai alkur'ani maganin ciwon haƙuri maganin talauci maganin bam kanga annabi ya ce duk wanda ba shi da lafiya aka yi masa takara bai warke ba aka karanta masa qur'ani bai samu afuwa ba kada Allah ya sa ya warke ya annabi ai ba wani abu ne ya sa ka ga muna cikin masifa ba tun mun ba qur'ani mun mai da shi tubalin toka to kaga shirje jan dato ba shi da allo ka sai salula ta 10,000 ka sai mata memori na 2,000 ka ga da kaɗe ai ka ga an samu asali amma ba ka da kawai naira 30 na gyaran alwala ai ka ga an samu aka ce ko ba mala dole ka haifi ɗaya 10 ka rasa wanda za ka aika ka taho neman masara ƴaƴan su tafi filin ban da yamma ai ka ga yayi na gode mala ka je ka nema na masara ka nema na kudewa ka nema na ɓangaren masarci a kan har haɗa a yi tuwon kan kai loma da ya ɗan yayi loma 10